Wato tsakani da Allah 'yan kasuwan mu ba su kyautawa. Kun san ko don me? So da yawa zaka ji mutane na kiran gwamnati ba ta adalci, gwamnatin ga ba adala ba ce, gwamnati ta cuci kaza, gwamnati ta yi kaza. Amma in ka tsaya ka diba sai ka ga cewa 'yan kasuwan mu sun yi gwamnatin haɗari kuma sun yi gwamnatin bala'i. Don me nace haka? Kamin a fara yakin Iran da America kowa ya sani crude oil ganga tana dala 69 68 haka take. Har dala 70 ma tana hawa. Bancin an fara yaƙi crude oil kowa ya sani ya ɗaga sai da je dala 100 har da wani abu wanda ya sa sun kamar da mai 1,300 da wani abu. Before a fara yaƙi ko mun ce muna shan mai 800 da wani abu muka sha ne dan ni haka na san ina sha ne yanzu hita. Muna shan mai haka da an ka fara yaƙi mai ya koma 1,300 da wani abu dan ban rike picos din na sama. Na dai san 13 something ne. To muna shan mai 1,300 da wani abu lokacin da an ka fara yaƙi. Da an ka samu yarjejeniya ta MOU mai ya sauko crude oil din nan sai da ta sauko har sai ta je ƙasa ga inda take before a fara yaƙi. Amma saboda zalunci na 'yan kasuwa da maciya amana an ka rike man nan wai an saukar da shi wai ya sauko wai an ka mai da shi 1,200 da wani abu wai ya sauko don ɗaicin amana. Wato dole ne ibtila'i da bala'o'a su kama haɗo ma al'umma. Maganar gaskiya tsakani da Allah saboda ɗan kasuwa idan ka ce ba za ka bi shari'ar musulunci ba ta cewa idan abu ya tashi in naka ya ƙare ka ɗauko mai tsada ka sayar, in kana da shi kada ka sayar da naka da tsada ka sayar da shi yadda daidai equivalent to abin da ka sayo shi, in ka kama sayar da shi haka ne in ya ƙare ka ɗauko sabo ka sayar sai ka sayar yadda ka sayo wancan ɗin ka ƙara mai kuɗi. Amma wanda an gare ka sai ya ƙare ko da a ce kana da sto ka ɗauki abu ka aje kuɗi ne na hau kakka yi amfani da cewa wai ka so shi da alhawa yanzu ko ina yana wahala, a'a ka rangwanta ma al'umma. Duk wanda ya rangwanta ma al'umma Allah zai rangwanta mai. Amma mutane saboda zalunci da cin amana haka wani zai tsikancewa bakin rai shi ala tilas sai kaza bai sayarwa in ba kaza ba. Magana gaskiya wannan abu ne mara kullewa sannan abu ne wanda cin amana ce wanda kuma wannan cin amanan ma ta hita waɗanga 'yan siyasa. Saboda bala'in da kuka gayyato mana ya ma hina 'yan siyasa. Maganar gaskiya dan siyasa a bashi shi dan siyasa kowa ya sani cewa mu ka aza shi mu ka saukar da shi in kun ka haɗa kanku za ku iya kada kowane dan siyasa amma dan kasuwa ba ku iya kada shi saboda saboda dole sai kun sayi gare. Sannan su ɗan kasuwa gare ya kamata a ce sun rangwanta ma al'umma in mai ya tashi kuna da wanda kun ka sau a bashi. Akwai gidan man da na sani mai ya taɓa tashi suna da mai kawai muna ma cikin gidan mai in ba mun ce muna cikin gidan man mun zo shan mai an ka rufe gidan mai an ka canza price an ka zuba mu mai mun ka hita. Wanga wani irin cin amana ne kowa ya sani cewa nasu bai kare ba. Amma haka 'yan kasuwan mu za su mai sun kame da kasuwar haka na duk da yake tabbas kowane bangaren gwamnati tana da laifi dan me nace tana da laifi ya kamata a ce akwai regulation price ya kamata a ce ana bi ana diba. Akwai wata kungiyar da sani wadda aka kira DPR na san aikin da take kenan na san akwai gidajen man da taka zuwa da wata abu wadda ka ɗaukar lita guda domin ta gane girman lita kowane gidan mai akan je da ita a aza gidan mai a ce a zoba in mutum ya zoba bai yi da kai lita ba bata cika ba tabbas lita ta yi barkatatta ce ya barkace ta sukan ci shi tara ko kuma a rufe gidan mai. Amma yanzu gaba ɗaya an bar wannan aikin da dai na san cewa na taɓa jin cewa an yi major DPR cikin NNPC ne ko cikin ina wanda ya san abin inda an kamar da su ya rubuta mana a comment section na san an yi wannan. Maganar gaskiya al'ummar Najeriya suna buƙatar abin nan regulation akan harka ta kasuwanci saboda mutanen mu ba su san adalci ba su san mutunci ba su san tausaya ma al'umma ba. Ta ya za a ce an yi yaƙi har an yi sulhu an ƙara komawa yaƙi a ce mai bai so ka ba Najeriya fi sabilillahi fa ku yi sacin online ga social media Instagram TikTok Twitter da sauransu ku ga yadda wasu ƙasashe ka enjoying ya da mai ya sauka. Na sani akwai kasashen da har yanzu bai sauka ba amma ban yi tunanin a ce irin Najeriya da muke da refinery ba a ce muna fuskantar irin wanga barazana har yanzu a ce mai still har yanzu Najeriya yana 1,200 fi sabilillahi wannan abu ba abun adalci bane. Yanzu gashi an dawo yaki an ci gaba da yaki again kuma mai yanzu ƙara tashi yanzu kana ajin sun daga shi sun mai da shi 15 ko 16 fi sabilillahi wa lokacin da ya sauka ku saukan muna mu ji sanyi in ya tashi ku ƙara ba damuwa za mu sayi da tsada amma kun ki saukan muna sannan ya tashi kuma kun ƙara mai kuɗi fi sabilillahi wanga bai dace ba. Sannan abin da zamu gaya muku shine in dai akwai haƙƙin mu ciki Allah ya san muna duk wanda tan mazahi shi ma ya ce Allah ya isa comment section. Nagode sai mun haɗu bidiyo na gaba.